ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. A yau za mu kasance tare da waɗannan jarumai naku guda biyu na Kannywood, Ummi Rahab da mijinta Daidan Baba. Shi Daidan Baba ya kasance jarumi ne jajirtacce wanda ya iya fitar muku da waƙoƙi masu ma'ana kuma masu amfani. Daidan Baba mutumin kirki ne. Daidan Baba mijin Ummi Rahab ne. Daidan Baba shi ɗin jarumi ne ingantacce kuma nagartacce. Kamar yadda kuke ji ke gani, ita kuma Ummi Rahab matarsa ce kuma ya yi sa'ar mata. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya zamantakewa su ta aure. Daidan Baba miji ne ga Ummi Rahab, sannan kuma miji ne mai adalci wanda yake mata adalci a dukkanin al'amuranta. Ummi Rahab mace ce mai adalci, mai mutunci, mai kima, wadda ta mallaki hankalin kanta ba kamar sauran mata ba, domin ita Ummi Rahab ba za ka ma taɓa haɗa ta da wannan yarinya mai suna Safara'u kwana 90 ba, kuka ce mata Marja, domin duk ta kere mata. Sa'an nan Daidan Baba ya ce a sanar da ku cewa ku ƙara haƙuri kaɗan, domin yana nan yana shirye-shirye saka musu ko sababbin waƙoƙinsa na wannan shekarar da za mu shiga. Mun gode, kada ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa.